one mo dia ronga na ikanda ganda inshallah da sanat kan go dia chini na non se am highway mo ne ya assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jama'a barkan da hankun kin aran barkan da kayan mu girka kirku bai irwana YouTube channel wanne wa rakan gati zarma tech ayuba insha Allah da hankun kan da sai application phone kan bar ginga ni boli mo staro star zabu ani ga hinga barmai ga test ma kan duma ni gaba ni ga dia fon gon kan kan da star cherwoga ani ga dia fon gon kan kan da bene ni ga dia fon gon kan wane ta fa fon gon mo kan wane mari wendo insha Allah da hankun application phone kan da sai kan ginga da sambu okul kan non gaba dai insha Allah da nun gun video ganda ga nau kan sine description dini nau kan sine description nim go gundo da ne irga linko gi sara sai no dina aram ko free play store ga sambu insha Allah da ga chamat ka ngati ga haiwa set application set san mat kina charan sai wada amma da hun kuno tin ka sin tinai gin fangandi nim man da sai abone ani ma abone sai wad nim zin ga haro sambir sai wad no ga na watun kai na video sai yi da ke YouTube warai kan da ne sai kaman tin di minology ku kulum din gai mo ngo iru wana YouTube channel banda ni go ga kan ma abone sai ma abone sai ha wad no gino gabi kan ganin du video zai boba yanga da sai YouTube channel wanda wara kan ga teaser ma ta ci ayuba insha Allah da aram sirinya maram da sai like aram da sai like wad no gri video zai no gabi kan ram to borbobo do da insha Allah wad gina sai sun wayin question tin wani video wa sai mu kina ci aran sai da insha Allah da idin da nisbe na kasin description ri chamin samat kan ga ta application sambu to insha Allah da sanat kina ci an sai da to nan wani zai assalamu alaikum kare cin sun wani video ga assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh insha Allah da sanar kin kan da sa application kan ganin borgen ga boli moton tone wa do haiwa barmeey star barmeey dini to insha Allah da sanar karin goni kai wana ka wana ka kotabulo charo ga no sanar karin goni ni gin ga ben gin ga ganda insha Allah da sanar karin ba application da gin temu kan ganin ga bene wal ben dum yin ga ganda to insha Allah dai alta volume ngana application ngana tab application ma insha Allah da dim fro play store ni hantum alta volume insha Allah wai kan ni application sanmat kan go da chine dim fro play store sanmat kan na ci aran se to insha Allah da fro play store chin da dim guna ben ka hantum ota dir ma hantum alta alta volume insha Allah da samad kan gona tin da ma lan sai insha Allah da samad kan gona ndiya wadai am dina lan sai a cinai samad kan gona ngadi ngane kan nisa application no wadai sai ina gorandi yar ngai su bugatir wo ma gorandi ko ine samad kan gona tin da ma na no kan sigi na pin da rim fra application na samad kan gona ngadi yawo application no fata a cinai kan dan sai da am to insha Allah da kan dan sai a cinai samad kan gona ngadi yawo da dinna kar dina kan nang dina wa ke sino kan gana nim baninga sai nim ban application rawa diga ran gin application yusa amma insha Allah da dai ma kan sisan wat kan gona diwa hello everyone insha Allah da diga kan sai talla ka talla wa ne wa kan sai nim ban bana sai wa kan sai talla talla to insha Allah da kan kan gona da kin dai ma kan sai ya san wat kan gona diwa dai irin kan da kin dai mun nan nan go insha Allah da dinka nan gona gidi bene nan go bal bene no kin hatu start den ma kai insha Allah da dinna hatu kara da dum karno dini to insha Allah da ke gen mo ba na famis kan ram du gor mo ba ni ma no nan gore kan ram du goro da ni ma no fondo kan ram gor mo ba ran wa to insha Allah da gidi application ma application ke chin gidi application nan gane nan go den ma bon kara wa sar mut kan gona diwo to den ka nan gona gidi nan go hayo ki da bo den mi feri den ma gidi nan go ga ni ma no allow den ma no allow wane ya monji ka za dinga yar mu ya fata ga furo ga di hala aka wala suka to insha Allah dai sanar kan gona di yawo dai yi dinga raye kan ta talla ko ne today I'm very happy to announce that version to insha Allah dai sanar kan gona da dai mu gona start dai na application ce ci ajin sanar kan dinga ci aran sai da hala ka son dai ni sai sino fondo kan ngani ma pam sin kan ngam goro be mo ba hay wara
hala ka son day maneno fon kangrem a hayu kangram goro zama hala ka imam banano wodi sey ngeseni gate am ta inshallah da salmat kan gungun dawo sun irin gungun da halaka wala suka a halaka son dai still ni se aska da mantina ir banano amma gungun take fondina bono talla kul bugun gudu fond kan ga feri a inshallah mas kin inshallah da nana permission a din nana permission da salmat kan gungun di dina no fondam gor mo bara salmat ki yaran sen dai Oh yeah? Show me your skills there. Right now? Yeah, why not? I'm telling you, somewhere I'm going to allow you to phone come I'm not like a Sunday in the second ano fondo am goro nam say mam bana am to inshallah de din bandi di nango o kan bon gin kar ndey a den di din no fonda kan ngana mi ngal goran den goro kan bon gin kar ndey den ma kar a hin kanta am so no do moni di igna talla tan kan ngana di yaw rek am to inshallah de din afer ngi ngay na ay chamin se o kan ngi ngi sambu am dinga ba wak ngon ne haray charwo ga inshallah de din kar ngi di kandan se iso be kana sai insha Allah wona dingi di bene ngani kana sai insha Allah da dina kara cin din boni mo da ngi di dangare bene ngani kondan sai san mut kan bo di yawo dai am to ngi di wona mo di ero ngani kana ganda insha Allah da san mut kan bo di ya cinina non sai am hay way mo ne ya am insha Allah da o kan ba ku non ngi mu subane ra di wona ngi ne kare bor bana mo talla tate oh yeah show me your skills there right now yeah what am to inshallah da sanar kan gona dir madi hala wona ka wala suka am hala ka son dai mana san mun inshallah da din di dina am no fami sun gram gor mubara a da da gor mubara inshallah da ko ni da mun san mun kan dan ko amma yi wona ai mun di kan da sai zama irgin ga fer no ire ga tu ko ne wadi sai no a wata ya din am inshallah da irgin tabat kan da no kan no bai ga feri dina feri kan dan sai igin no firi wana kan ne hunda no fami sun am gor won mubara san mun kan gona di am dey tanmat kay der kermi so yande non nite ganam pam sin gram gormo ba zamir be gafer no ir be kana te agate mo tim timone am to inshallah dey no dina goni ka to dey do me aram sin yanda aram ni do ganna ganna am kyan tuma bone dar ma kare se aram sin jaharo sam se wodno gana wa kin video se re ka youtube wore ka dan se am mi gar fungar mo bonaram sin yanda maram der se like wodno gir video zo no gabi kan ganam do to mor bobo do wodi no gir mo no gabi kan ganam e mo do video bo be ngadan video zo ne banda am to na woni assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh kare di cer ku bari won video se